Assalamu alaikum jama'a, barkanku da kasancewa da mu a wani sabon darasin mu da zamu muku magana akan part of camera, ma'ana wasu bangarori da ke cikin ita camera, camcorder. Kamar yadda kuke gani, camera kamar machine take wanda take taimaka maka domin ta dauki wannan hoton mai motsi. So duk machine idan ka same shi, idan baka san wasu bangarorin da zaka yi amfani da shi ba, to gaskiya wannan machine ba zaka yi amfani da shi ba. For example, idan ka samu machine na hawa ko keke, idan ba a ce maka ga birki nan ba ko ga clutch nan ko ga gear nan, to ba za ka iya driving wannan machine din ba. So haka yake ga jikin camera. Ita ma camera tana da bangarori da dama wanda idan aka baka kunna ta ba shi bane ka fara dauka ko kuma ka fara recording. So akwai abubuwa da dama. Abu mafi muhimmanci a cikin wannan camera din shine abin da ake cewa lens. Wannan shine ake cewa lens. Kaman amfanin shi shine ke sa camera ta gani abin da take so ta dauka. Da abin da kake so ka dauka, dole wannan lens din ya kalle shi. Kuma wannan lens din baya bukatar rana ta kalle shi, domin idan rana ta kalle shi an samu backlight kenan, hoton ka zai yi duhu. Kuma sometimes ma indirectly ka kalli rana da shi, yakan dan iya causing damage a cikin camera din ka. Saboda haka sai ku yi takatsantsan wurin amfani da shi wannan lens din naka. So abu na biyu a cikin wannan camera din, wanda yake shi ma yana taka rawa sosai, shine abin da ake ce ma LCD. Wannan LCD shine dan TV ne da yake dan fare a jikin camera din ka, wanda yake baka dama domin ka kalli abin da lens din kake gani. Duk abin da lens din kake gani, idan ka kalla ta cikin wannan TV din, shine ake ce ma LCD. Ma'ana LCD shine liquid crystal display. Dan TV ne dan fare a jikin camera dinka. Then abu na uku, muna da abin da muke cewa viewfinder. Za ka ga wasu cameraman suna hanga wani abu a jikin camera dinsu. So wannan ba komai bane ba, shine ake cewa viewfinder. Shine inda zaka kalla kaga abin da lens din kake ke gani. Aikin su daya da shi LCD dinka. LCD dinka kaman TV ne. Shi kuma viewfinder dinka sai ka leka za ka dan karamin screen ne a ciki kaman TV, wanda zaka kalli abin da lens din kake gani. So amma akwai bambanci tsakanin LCD da viewfinder. LCD zai iya baka dama ka juya ainihin screen din ta yadda zaka kalla. Domin misali, idan kana so ka dauki shot din sama, to in viewfinder ne ba za ka iya leka ba, ka dauka shot din sama, saboda hannunka zai daga ya sama. Idan kana so ka ga abin da kake so ka dauka, dole ka yi amfani da LCD dinka. Idan kuma kana so ka dauki kamar shot din kasa, cewa ba a bukatar kana lekawa nan gurin, ana bukatar ka yi amfani da LCD dinka. So wannan shine da bambanci tsakanin LCD da viewfinder. So amma kuma wani disadvantage ko kuma rashin amfani shi na wannan LCD din, idan ka buda shi, idan kana aiki a wuraren da ke akwai mutane da yawa ko kuma yara da yawa, za su zo su bebe ka, su disturbing dinka wurin dauka, za ka kasa yin aiki yadda ya kamata. To abu mafi sauki, idan ba tafiya kake ba, ka mai da LCD dinka, ka yi amfani da viewfinder dinka. So wannan kenan. Then wani bangare, akwai abin da ake ce ma zoom button. Wannan shine zoom button, shine ainihin button din da zaka latsa domin kai zooming in and out, ciki da waje. Wannan zooming din ya danganta ne da zaka yi shi. A nan jiki za ka sun rubuta maka T da kuma W. T din tana nihin tight, W din tana nihin wide. Tight ma'ana ka jawo abu ya mace maka kusa da kusa, shine ake ce ma tight. W kuma wide ma'ana ka buda shi ya zama ya baka space da yawa ko kuma ya bude maka sosai. Wannan shine zooming. Wannan zooming din shine ake ce ma digital zooming, because ko kuma saboda camera ce ke yi maka zooming din da kanta. Wuta ce da sauran electronics abubuwa suke haduwa domin su yi maka wannan zooming din. Kai kawai iya kaka ka latsa button din gaba ko baya, duk wanda ka latsa za ta yi maka zooming. Then abu na gaba, akwai abin da ake ce ma focus ring. Focus ring a jikin camera. Wannan focus ring ba kowace camera ke da shi ba. So amma ga kamarorin da suke da shi, a cikin camcorder su manya ko kanana, akwai waɗanda suke da shi. So wanda suke da shi wannan ring din, shine ake cewa focus ring. Me ake cewa focus? Shine da ka sa abu ya biji-biji ko ya yi clear. Wannan ring din da zai baka dama ne idan kana aiki da camera ɗinka a manual. So idan ka zo hotonka bai clear ba, ya yi biji-biji, ya yi blurring. So ana buƙatar ka yi amfani da wannan focus ring din domin ka juya shi domin ya sa hotonka ya tangaram, ya zama ya yi clear, bai biji-biji ba. Sana idea na ka ɗauki mutum ya clear, bayan shi ya background
ya samu asali ne ta yin amfani da shi wannan focus ring din nan amma camera ta kasance a manual. So in muka zo akwai lesson din da zamu zo zai magana akan lens wanda zai baka cikakken bayani akan abin da ake cewa depth of field, ma'ana yanayin yanda zaka yi selecting area da kake bukata ta clear da kuma ka sa area da baka so ta clear, wannan kenan. Then akwai abin da ake cewa zoom ring, da ga mun magana akan digital zooming, ma'ana zoom bottom, wannan bottom din da zaka lada kai zooming, so wannan shine ring din da zaka juya manually kai zooming. In ka juye wannan ring din zai baka daman kai zooming in and out. To amma saurin zooming din ya sha mamman da na digital. Shi digital zooming yana da limit, ma'ana saurin shi iyakan yanda camera ke yana limit. Shi kuma wannan limit din shi iyakan yanda zaka iya juya shi. Idan ka juya da sauri zai je da sauri, idan ka juya a kadan zai je a kadan. To shine shi yasa ake ce mashi manual zooming. Shi ma din akwai wanda take kama kai amfani da shi a wurin daukan bidiyon ka, more especially wanda suke shooting film sun fi amfani da irin wannan manual zooming din because yana da scale. Akwai scale din da zaka iya ganin character ɗinka tana zuwa daga wancan distance din zuwa wannan distance din. So at wannan distance din kana iya noticing, ma'ana ka tantance cewa in yazo nan distance, in yazo nan nake son ya tsaya. So zaka a wannan scale ne ya tsaya, a wannan scale din shine zaka juya zooming ɗinka a daidai wannan lokacin ka same shi yanda kake bukata. So wannan shine ake ce ma ainihin zoom ring. Then akwai abin da ake ce ma cassette, akwai abin da ake ce ma memory slot. Memory slot yakan kasance kuma wasu su zo da cassette compartment lid. Memory slot shine wurin da ake sa memory na ita wannan camera, tana amfani da SD card. Wannan SD card din kamar yadda kuke gani za ku ga normal memory ne wanda kuka saba gani a kamerori wanda ake amfani da su, irin kamerorin DSLR da ake amfani da su na hoto da sauransu. So ita wannan tana amfani da irin shi guda daya. Akwai wanda suke amfani da XD card mai fadi wanda ya fi wannan fadi. So su ma duk memory ne, memory slot ne. Akwai kuma wanda su ba su amfani da memory, sun fi amfani da cassette compartment lid, ma'ana wurin da ake sa cassette. So waɗannan su ma duk wurin da suke storing ainihin bidiyo ne. So su da essence na wannan bidiyo, na wannan memory din shine ke storing bidiyon ka, da abin da ka dauka ya zo nan ciki. Then abu na gaba shine on and off switch. On and off switch shi wannan switch ne da yake baka damar ka kunna camera. Zaka kunna camera ɗinka, in ka kunna camera ɗinka wannan switch yana da on da off. Wasu kamerorin suna da on off BCR, on off BCR. Wasu on off din suna zuwa a layi daya. BCR da camera sukan zo daban-daban. Ita camera zaka iya daukan, akwai session da yake baka dama ka dauki video, akwai session da yake baka dama ka playing wannan video din. So BCR video cassette recorder shi wannan yana baka daman ka playing abinda ka dauka a jikin wannan camera din, abinda ka recording. Then a camera ko kuma a play edit, a camera shi yana baka dama kai recording kamar yadda ake muku recording na video na yanzu, zai baka dama kai recording video a jikin wannan camera din. So wannan shine on and off switch. Then akwai record button. Shi record button shine button din da yake baka dama kai recording. In ka kunna camera ba wai ka fara recording ba kenan, in ka kunna camera haka ba ka fara recording ba, dole akwai button din da zaka danna. Akwai ina wannan button din yake, kamar trigger ne na bindiga, da ka danna shi zaka fara recording, ta fara recording kuma shi kenan. So da ka danna wannan button din, idan kana rike camera haka, so ga inda button din yake nan. Idan kana rike camera haka, so ga inda yake nan guda nan. So ya danganta da yanayin yanda zaka rike camera ɗinka. So shine da kai pressing so daya za ta ci gaba da recording. Idan kana so ka tsaye da recording sai ka sake dannawa, to shine kuma za ta tsaye da recording din da take maka. So wannan shine ake ce ma record button. Then akwai ainihin battery chamber, wurin da ake sa battery. Kamar yadda kuke gani a jikin wannan camera din akwai battery a jikinta, tana da wuta. So akwai battery chamber, shine wurin da zaka sanya ainihin battery ɗinka. Wannan wurin gashi nan, ga na sa battery, ga battery, ga column ɗin chamber ɗin da zan sa battery na. So na sa shi na attaching ɗin shi. Wurin sa battery zaka slide ɗin ƙasa, shine in kana so ka ciro shi zaka yi amfani da battery release button. Shine wannan malatsin da zaka latsa domin kai hido
ainihin batirinka. Then abu na gaba shine abin da ake cewa lens cover. Lens cover shine cover da take rufe ma lens ɗinka, take rufe lens ɗinka. Wannan cover tana da amfani a yayin da ka gama recording ɗinka, zaka rufe inda lens ɗinka yake domin kada kura ta shiga. So amfani ita wannan ainihin cover kenan. Then akwai abin da ake cewa tripod receptacle. Tripod receptacle shine wurin da yake ainihin karban tripod ɗinka. Me ake cewa tripod? Stand ne na camera wanda yake taimaka maka kada ka rike camera da hannu, ka dora ta a saman wannan stand din magirki kenan, yayin ta yanda zaka iya aiki fiye da awa 5 ba tare da ka gaji ba a hannu. In a hannu ne in kai aikin awa 1 2 3 zaka ji hannunka yana ciwo, ma'ana ka fara gajiya ko kawunka. Amma idan kai amfani da tripod zaka ga ka yi aiki fiye da awa 5 akan wannan tripod din. Then akwai abin da ake cewa infrared. Shi infrared a jikin camera yake, wanda an dan hiding din shi dan kwai ne, sensor ne a jikin camera, wanda duk conditions din da camera ta shiga, shi wannan infrared din shine zai ba camera labarin cewa ga condition din da take ciki. Kamar for example zaka yi mamaki idan camera tana a auto, za ka ga idan an zo wuri tana adjusting kai ko ga wayoyin mu ma, in aka dau kira ka waya za ka ga kafin ka kara ta a kunni da hasken ta, amma kana kara a kunni za ka ga hasken ya doke. To me yake isa mata da sakon cewa ka kara a kunni hasken ya doke? So akwai abin da ake cewa infrared. To akwai shi a jikin camera, idan hoton ka yayi biji-biji in tana automatic za ta adjusting wannan biji-bijin ta sa shi ya yi clear. Idan hoton ka yayi duhu, idan tana automatic sai ta duhun ko kuma haske a jikin ta, za ta taimaka ma shi wannan shine infrared zai taimaka ma camera wurin tura sako cewa ga abin da ake ciki, ki adjusting ki kara haske a wannan hoton. So jama'a duka ɗan takaitaccen bayani kenan akan part of camera, duk da dai ba duka bane. Address na gaba dai magana akan